yanzu ne Niger ta samu yanci, tuntuni a ƙuba kuke, sai mu rika kallon idanmu muna gaya kanmu gaskiya tsakani da Allah. An ce an ba ku yanci, amma komai naku ba naku bane, cutar ku ake ko cutar mu ake, dan abin da ya taba Niger mu ya taba. So tun lokacin 1960 August 3rd aka ce an ba ku mulki, ba mulki bane, sai Allah ya kawo na biyun shine thiyanin althani, na biyu althani. In na biyun ya zo sannan kuka samu yanci sai ku dora daga wannan wurin. In kuka hada da ranar da aka haifi shugaban ƙasar nan da ranar da ya samu mulki da kuma lokacin da aka samu yancin kai, in ka hada wato 4 ka hada 6 da 9, in ka hada gaba daya 10 za ka samu, in ka hada 1 da 0 ya zama 1. kenan ƙasar nan duk abin da Niger take nema daga wannan gwamnatin har zuwa gaba, ko me ya faru duk duniya an ta taru gefe guda ku kyale ta, ku gaya wa Allah wallahi zai faru, wallahi zai faru, wallahi zai faru. Mu rika amfani da hankali da hikima da ilimi da Allah ya bamu. Mutanenmu akwai hankalin da ilimi, waɗansu ba su da daman su zo nan gaba, amma 'yan Niger ku riƙe amana daga Allah, ku san cewa yanzu ne kuka samu mulkin kanku, yanzu kuka samu 'yancin kanku. Ku tallafa wa wannan gwamnatin ta tsaya da ƙafafuwanta, ku tallafa su yi muku shimfiɗa wacce za ta ɗore bisa gaskiya. Na tambaya ta biyu shine, a cikin shekara guda da wannan gwamnatin ta yi, mun yi tambaye da yawa, yaya aka yi halayyar gwamnatin ta bambanta. Waɗansu za su rika ce muku ai yanzu zamanin demokuraɗiyya ne, na yadda. Za su ce muku ai soja ba shi da wuri, na yadda. Ku gaya musu wanda suka gaya muku, su suka gurɓatar da abin da ake kira siyasa, suka kawo irin nasu suka ba ku yi kamar yadda suka ba mu a Najeriya. Ni a Najeriya ba na ɓoyewa, ba haufi ko aina ko a gaban waye. Presidential system masifa ne, ba namu ba ne. Aƙida da al'adunmu da aka sani tun farko, da wani MacLeod ya je ya gaya wa 'yan majalisa na parliament na Ingila cewa fa in ba tashi tsaye muka yi muka gurɓata su ba, bayan da za a yi mu ci musu. Wannan aƙida ce aka ɗore. Saboda haka duk abin da za mu yi na mulkin kanmu sai ya dace da tarihinmu da al'adunmu da hikimominmu da yanda muke tun fil azal. In ba zauna muka yi muka tsara abin da zai tafi tare da mu ba, lalle abin ba zai ɗore ba, bai daidai da mu ba, kuma ba zai taɓa yin daidai da mu ba. Shi yasa wannan taro roƙon da nake yi shine, ku 'yan jarida masu magana da kalmomin Hausa, ku sake zama. Maharorin da za a yi a nan daga yau zuwa ranar da za a tashi Litinin kenan, to lalle akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kai don ilmantar da mutanen Hausa, ilmantar da Afirka. Akwai abu da yawa ba mu sani ba, na cin zali, na munafurci, na rashin gaskiya. Akwai abu da yawa da ake yi na dan kofar da mu, a hana mu tashi, a hana mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi, don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema. Sauran shugabanni na Afirka haka ya kamata mu koya, kuma haka ya kamata mu tsaya muna yi. Saboda haka yaɗa labaru wajen haɗin kan Afirka wato aiki ne na mai mahimmancin gaske da dukkan 'yan jaridunmu za su tashi su yi. Magana ta anan shine, ba wai lalle dan Nijar ba ne. Duk abin da kake gani ya o Nijar ta sha wahala ta kai har zuwa yanzu da Allah ya ɗora mataki cewa ga taki nan ku tashi, haka yake faruwa a sauran ƙasashen Afirka. Saboda haka lokaci ya yi mafahimci musu wane ne, kuma mu fahimci abin da yake kanmu da abin da ya kamata mu.
a cikin abubuwan da nake so 'yan jarida su yi shine su san tarihi yadda aka zo aka gutsatsira Africa Berlin Conference tun 1884 na Berlin har zuwa ga yanzu, da kuma dalilan da ya sa Kwame Nkrumah na Ghana da President Lumumba suka tashi tsaye a 1958 suka ce tun da mun fara samun 'yancin kanmu to gara mu haɗa shugabanni su zo su zauna mu gane cewa sai mun duba al'adunmu mun kuma kauce da bin bature sannan za mu kare mutunci da darajar Afirka. Suna furta wannan sai baƙaƙen fata 'yan uwanmu a Amerika suka ce alhamdulillah mu ma yanzu za mu tashi haikan tun daga shugabannin Afirka su ma sun tashi haikan wajen kare mutuncin Afirka. Mu ma yanzu mun kafa civil right movement, domin a da kare ya fi baƙin fata daraja a Amerika, su da suke cewa su suke neman a kare hukunci ko kuma 'yancin ɗan adam. Boge ne, ƙarya ne. A yanzu da wannan abin ya faru, wa'annan shugabanni zarata Kwame Nkrumah da President Lumumba na Congo kashe su aka yi saboda wannan tsayuwar da suka yi. Irinsu da suka tashi bayan su ma da yawa kashe su aka yi, sun bar duniya. Daga wannan lokacin ne Soviet Union ta da ta ce to tun da yake abu ya riga ya zama ya gurɓata, bari mu dakata mu sa ido mu kalla. Cin zali, corruption wato rashawa da cin hanci, ɗaukan 'yan ƙasa su zama masu gane musu akan gurɓata Afirka a cikin 'yan Afirka, kashe wakilai ko kuma shugabanni jajirtattu masu gaskiya masu amana, ko kuma shirya juyin mulki a ƙasashen Afirka, ko kuma sayan 'yan jaridu a ce kar ku faɗa gaskiya ku gurɓata tunanin mutanenku akan kuɗi kaɗan ko kuma akan ba su visa akan su je America. Wayannan abubuwan tun da suka fara tun wancan lokacin har yanzu shi akwai irinsa, kuma har yanzu da irin shi muke ji zafi a Afirka. Sai kwatsam ga a Niger, sai ga shugaba ya tashi da zarata 'yan gida 'yan ƙasa daga cikin soja suka haɗa kansu tare da waɗansu farar hula kamar shi prime minister, suka ce lokaci ya yi a ja layi, ƙasarmu ce, 'yancinmu ne, gidanmu ne, shi za mu kare mutanenmu. Niger sai kun tashi tsaye ku nuna goyon baya da kyau da kyau da kyau, kuma koma mai mutum zai ci a duniya ya faɗa. Duniyan nan ƙarama ce yanzu, wanda suka ci zali a da duniya na canjawa. Shi yasa na fara da cewa Allah ne zamani, Allah ne mai zamani. Idan muka dubi duniya a yau mun san cewa zamani na canjawa kuma tafiya ta tafiya. Ina fatan ban ci minti 10 na ba. Your Excellency, matsalolin Afirka na tattalin arziki da tsaro ba wani abu sai illa shimfiɗar da Allah ya mana. Abin da ake so kowane ɗan ƙasa, mace ko namiji, babba ko ƙarami, kuma kowane matsayi kake, in ka keɓe kai kaɗai ka zauna tsakaninka da Allah, ka duba ƙasarka ta hanyar da zan faɗa, sannan ka duba sauran ƙasashen duniya, sai ka ce kana kallon kamar map ga ƙasa ta yanda take, sai ka duba ƙoramai na ruwa da Allah ya shimfiɗa a ƙasarka. A ina wannan ƙasar take a duniya? Menene a ƙarƙashin ƙasar da Allah ya shimfiɗa ya ɓoye na arziki ya yi wa wannan ƙasar? Sai ka ajiye a gefe, sai ka duba sauran ƙasashe musamman masu cin zalin Afirka, sai ka duba ina ƙoraman suke, ƙasar da suke da ita idan babu taki wanda ake sa masa chemical abinci bai fita. Sai ka duba a ƙarƙashin ƙasan babu komai, shi yasa ba za su taɓa shiru ba ko su haƙura sai sun cuci waɗanda Allah ya ba su arziki don su ɗauke ma'adanai ko mai ko gas ko uranium ko gold ko diamond da Allah ya bamu. Shi ɗan Afirka mai arziki ne, ɗan Afirka mai daraja ne, ɗan Afirka Allah na son shi da kyau.
ɗan afirka Allah ya mashi tanadi da kyau kuma komun shekarun da za su zo su wuce